Ƙabilar Dinka wata ƙabila ce da ke ƙasar Sudan ta Kudu. Samarin ƙasar suna ba da shanu guda 100 zuwa guda 500 domin su auri irin waɗannan tsala-tsalan 'yan matan ƙabilar. Ango ne zai biya sadaki ga dangin amarya a al'adance. Wannan shi ne aure mafi tsada a duk faɗin nahiyar Afirka, kuma mazan sun fi riƙe mace da daraja sosai. Idan aka yi aure, duk wasu aikace-aikacen gida miji ne ke yi tare da 'yan uwansa, kama daga shara, dafa abinci da wanke-wanke har na tsawon shekaru 4. Wannan lokaci ana kiransa da marhaba. Wacce ya aura a matsayin matar sai dai ta ci abinci ta kwanta bacci. Ana haka ne domin ita matar ta huta kuma ta ƙara girma da walwala. Ku dai ku ci gaba da kasancewa da mu domin zaƙulo muku irin waɗannan abubuwa na ban mamaki da ban al'ajabi daga nahiyarmu ta Afirka.